Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. CBN ya ba da sanarwar cewa ya daina amfani da takardun kuɗi tsofaffi. Saboda haka da Allah jama'a a yi hankali da karɓan tsofaffin takardun kuɗi domin an daina amfani da su daga yau insha Allah. Tuni ya riga ya fitar da sabon jawabi a ranar yau. Saboda haka jama'a duk wanda ya san cewa yana da tsofaffin kuɗi to don Allah ya yi ƙoƙari ya daina amfani da su, ya san yadda zai dai ya ɓatar da kayan shi. Amma daga yau an daina amfani da tsofaffin kuɗi. Ba za a sake amsa kuɗi ba in Allah ya so. Sun daina karɓan tsofaffin kuɗi in Allah ya so. Dan kunne ya ci irin rabi su ya tsira. Domin kan mutum ya ajiye tsohon kuɗin shi a gida na tunanin zai zo ya canza ko ya kashe ko ka kai a kasuwa. Daga yau an daina karɓa. Daga yau an daina karɓa. Idan kunne ya ji to gangan jiki. Da wanda yake da su ya ƙoƙari ya ɓatar da su. Assalamu.